yayin da ka yi da mai kai aka saka a cikin mai biyar ka mai yi ba aka kwana da mai kai kuma jini kai din ba aka kwana da mai kai kuma soka aka yi aka arbe ka ba aka kai ka a cikin mai biyar ka baka san ma kai na abu ya faru ba har sai wanda kada ka fito ai Allah da ya kiyaye ka tun ba kana komai har yi ka komai a cikin mai biyar ka haka in ka zo duniya aka zai rike ka har sai ka mutu Ina kwa shine, ina kwa shine, amma shine yace maka, "Wala kalatu jinna wal insa illa ya'budun." Batuwa da duniya wala da gobe ce kunya bilala wannan duna wani, na ya tike ka baka bauta ne. Hadisi yana cewa, kana son Allah ya so ka, kana son ka samu abin da kake so, to ka bauta wa Allah. Kamar sai yadda yake so da kake da kake so. Gaske. Yace ke yadda da yadda Allah ya ce ka ko arziki baka da koko kai yadda baka da koko wanda yake da koko ma shi ma yana can hakina ce yana gada da koko yana da gada da koko ke ko kana gada da rashin koko sai ya to da wanda yayi ka shi yayi shi ba ko ka fifi ba abu wanda yake da koko komai Allah ya sani mai tsora gaske arziki yana yau da baka shirin shi sai Allah bai baka ba ba wanda zai baka in ba Allah kuma haka yaso kuma shi ya halice ka shi yayi ka duk wani bitin da duk yadda zaka yi wani su za ku me zaka yi ba Allah banda ka koma wajen malamai me Allah yake so ne da banda don ka samu yadda nake so kaga wannan zamani da ake ciki ka ce ko kowa yake yana kuka yunwa wane ne wa ya saka sai me Allah ya saka ka yunwa waje baka bici ko akwai ne ce da kai ba ina za ka nuna to jama'a mu taru gaba ɗayan mu mu wa Allah mu kan mu shi kadai ne zai yayi baka mu da kike ka tsaya a kofar shi me yake so Allah ya ce ka bauta mu ka yi wajen malam malam ya ake bauta wa Allah nan ne ga yami in kai wa Allah yadda yake so ba wallahi zai baka yadda kake so in dai ka babu Allah ya ki dubara da mun da Allah ba saka. Inda ga wani canji, to kai da kai canji za ka canja. Gaske. Yau duk mura yi. Ah, ko ne wala. To aka buga abin da kake da awa 20 da uku, ba ne ka ware wa Allah sai ka buga awa 1 ba. Awa 20 da uku kai kake shagalin ka. Haka ne. Ko ka zo kana cewa gobe da wala. Wani ko Allah ya lasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rasulullahi kai ka zo da shi. da wannan manzara sallallahu alaihi wasallam
annabi yace hadisi da duk abin da ka bari saboda Allah Allah zai kawo maka shahada na abin da komai da shi kace wannan fa'in da cin haram ne wannan in nace wahala ne annabi zai yace to dai ko hanya halatta ku sauki shi da ka bada wani bawa Allah zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan magana dai dai wahala sai ku ji ne saka dai ko ni ga ka kiyo shi gida ya taba shi da kudi na ba da kudi zai daga ta to annabi ya ji ku abin da kare saboda Allah Allah zai baka to na ba su din ya taba shi sau ba da gida ya ta wannan ta bazan barta ba ita ma ya shirya sai ta kai annabi ya ji ku abin da kare saboda Allah Allah zai baka shi cikin sauki duk abin da taba ce annabi ya ci sai ka manya ta gida wannan ba Allah صلى الله عليه وسلم جيان نان ما دوك الله يكي ان وانا شغل مكلا دا يامو مرنا يا رسول الله كروا في تسيني اتكين صحابان كرنا كروا يتقوى رفع أوليش سي قرار في رمي أغا ساتر في نورا بس أولي صلى الله عليه وسلم دماغا دا جيدا دا ماتر دا بني دويا زمناش دومي دا نصر سبب الله دعاك ان يتقم دوك أبون دا كشكور مدانيش in da ka san Allah ya hana ta wallahi da bashi cikin dani Allah zai kawo baka shi kai Allah ba wasa bane to da ka bari zuwa masa mun ba da mai murmurar da shi dan da zanni ai ta da maka sai da zanni na ba da zanni sai wa da ka zo la ka ba ku ba da ka da wala abu zato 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 kuma kaiya ne ka to cikarka ka to cikarka na ko wannan mutaya ce wa da kuskure ne na'am da kuskure ne wa kuskure ne in ka yi kuskure kada ka dawo ka yi kuskure gyara masa alƙura lafiya kada ka bata zuciya ka ta bata da ka kaiya in ka yi bata da waye da kuskure ba kada ka kike bara ka yi bata wasa garan na ka yi bata kai ka so hadisi da Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma yana cewa yana cewa babu wanda ya yi wani sai mai jin tsoron Allah hadisi yana cewa banda hasada wata hadisi yana cewa na ibnu dara yana cewa ya hadu da mu hadisi ne mai shi da kuma annabi sallallahu alaihi wasallam bi bin da huwa na bayyi yabo ayyuha nas inna rabbakum wahid wa inna abakum wahid ala la taqdi arabi ala ajami ولا كسوة على أمر إلا بتقوى خيركم من الله يرحمكم يجواك المتعد فسألت جوا ألكم ألكم إيدي با وندي بيوني بلاني يكون يمو من با بجي بي بخاري با دوكا بنا وندي يمتل طورة الله شيني من بمشي أو جمع إذا كنت جوا لا تحاسدوا ولا تباغضوا ولا تدابروا ولا تناقشوا وكونوا عباد الله اخوانا من تحاسد من كشي من ايجورا من كره وكره كره تتجمع شو مداني كلهم ايوانا كلهم يوجونا وكونوا عباد الله اخوانا المسلم اخو المسلم كلهم هو المسلمين من كذلك من كذلك ولا تحاسدوا saboda haka a zuwa ne bayar farka ayi karatu a tsaya karatu na jini gwamnati Allah
kar ka zauna kana wasa wai kawai kai shikenan kuma da alhamdulillah nan mun gani kaman gida yadda kowa ma abizai ga sunan a cikin daira alhamdulillah wannan babban alheri ne hadda cikin alqur'ani da ban sai bari bari ga kowanne abu masha Allah da ta zubu mu tsu da mu tsu shi ne alqur'ani din duk wanda yake alqur'ani ba zai tsara duk ya da daira insha Allah saboda aikin manzon Allah ne Allah ya sa a ruka yau da duniya da ta a kawo na da yake da zami wannan wanda yake da kai ko mutane da za mu gaba daya in Allah ya bar ko yau kai kai da kai san sa ba wani kan yau da yake da kai akan sa kai yau wasa da shi ka kare dige ka kare dige na ba yin ga kaza ki ta da Allah ya bar in wani yana da gara Allah ya bar shi ne kai Allah ya bar ka wanda yake da gara ba wanda yake komai mutu yake da shi da tsari ya tsara wanda yake da bayani ya mishi na'am sai da annabi ya rubuta musamman akan wannan Qur'ani na'am girman masu da darajar su su ne a kawarin Allah ya ta alhamdulillah Allah ya mike mu kuma da karu da kuma nabi wanda ya yi musu sabuwa don mu haɗu musamman ya kuma mutujana mu ga tunan mu mu dilali mu ya fi rogonan mu mikiyo da su abubuwa a cikin zukatan mu mu kara dindin da yan uwataka wannan wanda wannan hadisi na da yake cewa sabatu zulu mu na fi zuri yau da zuri da ina zuri na mu kare mu da bakwai ranar lahira Allah ya tsoro da wahalar tsayuwa a kowace ima su suka kai suka kai Allah ya saka cikin wannan yau na'am al-imamu adi shi ne bawai ke ruhani wa sharabu da shafi ibadat da dabbi da saurayin da ya tashi cikin gurbin a cikin su wurin karbon masalaci da wanda zuciyarsa kullum ta alaka da masalaci kullum sallah sallah da yake na fada wuce shi kullum cikin sallah a cikin masalaci da mutumin da shi ne zakar Allah bai da fara da ina da wanda ya kula Allah kadai Allahu akbar yau ne mu gaba mu bai saboda dai ba ba yau ne kadai mu kenan gurbin ba ba ban haka ne a cikin rayuwa Allah ba ki masiya kai Allah bai hadi kalibun duka amma kowa da yake su dashi kowa da yake shi Allah ya yi sai ka ku abu da su da mutumin da yana yin sadaka saboda koyo ya kawo masa ba masa mai yi ba da mutumin da mutum ke kiyawa ba ko ke kirda kowa na san sai mai da lafiya a cikin Allah sai wannan ma'anar namu wannan malamin tababillahi inna ma alayhi mufarraqa mutane suka da saboda Allah suka da saboda shi ne zikirin wannan adon ga mu ne yayi daban-daban zuriya daban-daban amma mu Allah saboda la ilaha illallah muna saboda saboda Allah ya dukkan mu da bayan jin wannan la ilaha illallah mun ga yau ba dai ba ya an muslim akul muslim inna wa huwa la ilaha illallah ba dai ba fatakullah Allah bintu ba ku ne sai Allah jama'a ba ku ne sai ko kuma ina ga inda ba ka da Allah ba zai kuma ka har kan Allah ba kai sa gaske wanda kake da magana kan Allah ba kai sa gaske ba kai zuwa kuma da mutum bi amfani ba in kun tuce ka taraya maka abu duk ka tuce har kan Allah ko ka kai sa don za a yi ko kana so ko ba ka so asara kawai kai sa kai ka har ayi ne ki kada ya shi kuma gaske show Allah ya yi shi amin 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 Allah ya yi wannan salati. Ko kake da niyyar ka. To ka kake wasa. Ba sai da ka fadi ba.
Gracias.